Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Sunana Adam Abdullahi Adam, wanda aka fi sani da Dadi Hikima Abale ko Sanda. Kun dai ga hular kun san menene dan Musa mai Allah. Ina kira ga masoyana na fadin jihar Kano, birni da ƙauye ko ina, akan gobe da safi da yaddar mai duka ina kira da ku fito mu je mu taro dan Musa mai Allah a kwanan dan gora da safe. Sannan ina kira ga al'umma, ina kuma ƙara jan hankali akan wani stigmatization da mutane suke yi. Duk wanda ka je ya ce maka in ka zaɓi injiniya Dr. Rabi Musa Kwankwaso, ka yi asarar ƙuri'arka ko kuma ka lalata ƙuri'arka. Ka kalli mutumin, in ka kalle shi ka ƙare ma kallo za ka gane ware ne shi. So ni dai ina kira ga al'umman Najeriya baki ɗaya da ranar zaɓe da yaddar mai duka wanda Allah ya bawa iko kakkace wai kai ba wanda kake so ba za ka yi zaɓe ba, ko kuma an ce maka in ka zaɓi Kwankwaso ka lalata ƙuri'a ka je ka zaɓa ka bawa ubangiji kai addu'a, saboda mulki na Allah ne, shi yake ba wanda ya so kuma a lokacin da ya so. So ni dai sama a Najeriya ina tare da dan Musa mai Allah. Allah ya tabbatar da alkhairi, Allah ya ba mu ikon yin zaɓe lafiya kuma kammala lafiya. Tijjani na Gandu, kana da abin da zaka goga? Da to gobe da safe in Allah yadda za mu duko, amma baka da jarula akwai su a motoci na wasga duko, ya za ka tsaya ana taimaka kana kallon mu. To Abali, ya Najeriya ne, man Tijjani ya Najeriya ne. Najeriya da ya darme daga sai dan Musa. To ni tambaya gari ne, idan aka ce menene namijin jimina, menene namijin jimina, me zaka ce? Dan Musa mai Allah. Dan Musa mai Allah? Da Najeriya sai dan Musa.